What? Hey! What's happening? Sandra, please pass me my pants. I just finished bathing. Hey! Is it the white one? God have mercy upon us. Nigeria is not for the journey. Hey! What be this? What be this? Even in the grave. Why are you running? Why are you running? What? Obìnrin. Hey! What's happening? Look at my face. Like I could have killed him. Kai bil adama kana mutum na aljanna kai bil adama Kamar ya bil adama ina ganin ka dan adam ka ce min wani bil adama kai mutum ne ni aljani ne kai babban mutum ne ni ba karamin mutum bane ba kai au ba za ka daina shi ana watan ramadanan ana azumi fa ake fa dan rana tana kallo na gatse gade ni aljani ne to ba mutum ba to zan hada ka da yan yizba amin hubu da kai bil adama kai saurara kula bil adama kai kula fa kula ni ba wanda za ka rena hankali ne a bayan layin mu ba kake fa ni za ka ce kai mahaukaci ne ko da ni aljani ne ni ba mahaukaci wani aljani ne ka wani wata wada kwari ma a fuskar ka kai Allah ya kiyaye dai kan ma kai bil adama kai ba fita fa ka san me kake yawwa kai bil adama kai ka san me kake kai bil adama wannan kankanar da kake sha kai azumi fa ake fa karfe nawa yanzu ni aljani ne an gama mutum ne ni karfe fa bi fa na rana fa ka ce mun wani kai ana watan ramadana ka zo kana shan kankana kai da Allah ni aljani ne kai baka isa ka ce ai yanzu zan nuna ma in kai mutum ne in kai ba wallahi aljani ne What's happening? kai wallahi aljani ne God have mercy upon us.